Kai, kai, kai sake kamun kashi a gurin da hina. Na ci kani. Kamar gul. Kai sake kamun kashi a gurin da hina ci kani. Ha, haƙi da yankan yaro. Kai. Assalamu alaikum. Alhaji ana tsakafta. Nan mu duka. Barka da yamma. An wani lafiya? Lafiya kalau. Ya gida. Alhamdulillah malam. Ni kan nan mu duka. Abin ya daure min kai ba. To. Yaushe aka kammala gidan nan? Ga bene. Komai da komai na ga an kammala shi komai an gama. Yaushe ka zo ka samu ana buga mun bulo ne? Yau kwana 5. Yawwa. Na zo wucewa na ga an buga bulo gurin nan yayi kan gaske. Alhamdulillah Allah kara maka lafiya. Nan an gama bulo ranka ta kaf. Nayi wa bulo bai ruwa. Na tashi na tafi masallaci. Zan je in yi sallah. Sallah Allah. Allah kara maka lafiya. Wai na dawo daga masallaci nan na zo na tadda akuya. Ranka ta kaf. Bulallakan nan ta cinye. Ya saura guda ɗaya ta rage min gashi nan. Ta cinye bulan. Gaba ɗaya. Gaba ɗaya. Ga zahiri dai kana ganin shi kadai gashi nan dai. Bulan ta cinye gaba ɗaya. Ai kama ta ne. Dai na ya ɓaci. Sai abbatuwa. Wani dukan tsiya ne mata. Shine wai da na mata duka. Ranta ya ɓaci. Shine sai ta yi fushi. Ta haifa min gida. Mai ɗaki 6. Ga beni. Hada 'yan haya a ciki. Ha! Shine yanzu tukunna na zo. Na haifa maka gida. Kwarai da gaske. Mai ɗaki 6. Ga zahiri. Har da 'yan haya. Hada beni. Hada beni. Allah ya bada. Nagode, amin Allah. Amin, sai na fito. Sai na fito. Masha Allah. Kai. An da zan daure ka wallahi sai na daure tsohon ka in ka bata min gini. Ka bar gurin. Shege. Ha. Yawa.